Abu, da ko zan ba goma. Wannan ce ba goma? Ban ga tarke ba. Mota sai ka ta wahala, in sati biyu kenan. Rabon kuɗin na cinye ni. Na wuni. Na biya lau. Ni tafiya tun shekara uku da ya wuce. Ban gane ka ba waye. Wanda yaron da aka kawo mata ban da Na shiru. Sai ka ga daman zuwa. Shi ne sai da ka kare girma sannan ka dawo ko? Ka ka kunna. Nemo fambe. Nemo fambe. Wai sai. Ka kusan kare. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai da aiki. Barka dai. Yawwa. Baka nike ne kai? A doya nake soyawa. Injin Vespa ne wannan kake gyara? Na waya ne. Vivo ko? Nokia. Allah ya baka hakuri ba dan. Kai za ka yi haƙuri. Vespa ta ce ta samu matsala dama. Nan ke ka gana gyara. Na sha ko gyaran Vespa kana gyaran Vespa. Baro nake gyarawa. Malam baba kan magana ba ce. Fara ce. Zan cin wanka. Ka je ka zo da iyayenka. Na rike da Allah. Yana kaba gurin nan. Eh? Kaba gurin nan kai ma. Vespa ta hafa. Da buga. Vespa. Sweet. Waka.